أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا قال تعالى فاقصص القصص لعلهم يتفكرون أن يكفو سنة إرغن واري إلكو سبحانه وتعالى مير بني هنسي إلكو سبحانه وتعالى ميري كندا إلكو ميرويمو چمن ديامو إن دارن هنكونا عبارو إن دارن هنكونا قصة إرغن يكفو سن lakwali zayano kan yan fata igo ko sajora matkancin lakwali zai ta di ko sajora igin ngwari yan kabai iminge ji yan kabai mun wai mahangi mafakare imege ga barga fur mota daga yega ka fatten wadinga kala wicir kan boto visa afokan afatta kula amuru yan wadura amarai kaina agoga kai biyo ni hanse gice ciga hau gice ciga dirgi gice ciga kuroka anya kusin lokacin kira bore go kaga furo bora kinga nda golcer gega dinga mo jirbin sambu donc za furo motara yegi jirbi ko na man bal hanga sino ka wala man kan ya de mota dira idirgir ko tamo wona wondi yeze hanno kanga bori hal man tumuso idirga nan kala ngam kanan gora akagar mota sine barkusino asubai dirsajo da na asubai dirsajo hajini kala kaga fatta fu iza kaina foga akwai fo doga salam kala arwasil foniya almar jingaren banda alborezo fatta ana sai ai wai manno ni ko masanki ne manno ni ko sajora wata kinga wanda ya da koli zo da sai kanti wanda ya da sai hankante ana sai to asin tali ai ga safa jingar sun aigin cabe nan kan ni kani hal mo gabo ai ga kondani kan nan kan fonda be rogo musamman mota gefu yadi ni tanya fosina safa jingar ngo banda safa jingar ne way borezo se guna ainan kan yanwa funo kan hinna nara ainan kan yanwa nara ne ga taybira kan doge mora daite yadi ga makaru kai kani ayo ai kan nan go har sai zaibo ko tamo aka gor sezo bon wanda ya jirbi inda ran ga baymo way boranda alboreze sanku way boreze hanno da almoriz da arwasi ki da gofufon lonkura sajira nan kan barkusimanu irkul bai hankanno borgamila irkul bai hankanno la sabun da shaytan da hankanno shaytan gidan burfundora irkoi ta mone yiza irkoi gan ko berino arwaso wati kulkancin shaytanu kaga wai borizo kane wuce base agoga wai borizo gundaro mu agoga kani ngamo gogor ne harin shezaira da shaytanun talamaidin tase amingi buji diyandi kanga ti danji wana dini dana diyandi amingi kan baizo dan buji ora danjo maton kalama madori watirin cinga da madoro am cinga fundora am ninga fundora dunya danjo ni kan baizo bumbo sihina matano subal chomo wana kan ni ga hamo me amini ga cinga wara dunya jando dunya danjo ni kan baizo sihina madori kan cindima ya dinga matano dinin gindo subal chomu jahannamara kan manti kan bazini gidan manti ke zini gidan ni me aminu ga furara ya dinga yega kai mabai kan ko cewo bisantano aga bisa sonho ya dinga musu ko jahannama hakin bose dago wodinga da irko te danjo biskan bai zo ga shaytanu mu yega ka shaytanu mu yega so bai ga furo fundora ga talama sai nga no ga kanya ni go ga jimat kaga borinda shaytanu mu talama sai da kwacce amma nun ga mutunu amiye ga kan bai zo dan hannu ka sun bujiyora kan bai zafa zam kan bai zo ne aton amiye kan bai zafa dan anya fusine ya cino ko chadi ga te cino mi ame kalmobo hal moga bo akan bai zuguwa mi ame aniton kan bai zai ga sai tugante kan bago jijiri anya fusine wat kan cino bo an alfuzuro jingar an ko cha tunun ko cha jingar wato kanci ne a jingar gaban a cirkara kan gase an ko cha nana a cirka an gamo na cirka watirin cirga furan da ko cha fondara neman tine kalika fonda be rodo igi togo to ado yakin mota fone an mota gayi ane ko cha su ko kala vil be rora anya ko sunai ikon da ko cha vil ora ko cha zumandi ga ka kar ko cha nyangai da babai da armai sun da cece kultumante dalla kolo bore kar ko cha ne kaya babu arzakanta bambatano ko chaka babona ha matanati manna gan matanote ande da mi amete babusi
babu yaga tanga gor hayana wabo di mamaki borai wudu mo gicin di dunyara ane wallahi ya dinu amma ko ciyawo aman bai aro kan ba ton yoga amma aro ninga kan ba danga kwayora amanta ko ciyan bai ngale boga wato kanci ne nur kono madi da kan ite kan izo yo ta sai ana sai din fulan zam irga ko gidi ko ciwo afurin ga motara neman tine ane neme no amma kaddir fursa jora in mota gi si fursa jora kali kaga fatta arufu izo ga isalama irko tamo ga atu ishe wato in kin ko cha babu na sai woke ga bani ga inga ga ci suba nimka kwarbe roda nimka nangu filara nim habor filana ay gondin muradu anya fusin ga dizo yega ye irko tamamo bo irko tambero kan mo bo ayega ye sajora aye aka kwarbe roda annan gon hakala ko ga albura kwara ka albura kwara kal kan bai me ame go hawante to kan bai go hawante abinde ana irko tamaha ana sai bani kan ni kan bogo hawan taxi dan noni ce ifo guduni wato cin ga na sai wallahi man taxi dan ne ce ani bi fucin kan ni zo kan ni kwara haya kan tai sai ingane ya wato kurkan kin shaitan ninga gudu ai mu koyi mai kan bai zo dan joga ai mu ta bai fundo sai kan subalce mu jahannama a berin din duniya dan jo ani ya kinne ce kale kan bai zuwa me ameton ana sai ni kan ba fere madi ana kan ba fere ka kan bai zuwa kulton kan ba bindo fusu an ya fusne arzakan ta bero wotun an kocha daga mota ra akon da doktor kwara no ni in kocha kan ba hansi ne safari ne min halabori in safar ye kanda ane kocha sai ifo non go ce sajora kocha cha sai kan nodi ninga babu gor kinga babu tege singa mun ninga siya kwara da ko ne ane to sun woni cew woni man cew ane wallahi nga cew nga ya cew kono watinin cinga ina nangu feri kocha sai aninga izo wo hijandi kocha sai an nangu fera sai an motan da windiyan dai gano kocha sai an yak fusne matkancin irko da nake dano sallallahu alaihi wasallam irko da ne man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min bar kulkan haifonan irkoi maga kalir koi ma bar mai nisi hayadin nango sujin da gwamnati kan sitan maha yani ga an yak fusin arwasai an yak fusin wandiyai aran mu tabbatan da kan daran humbur irkoi garan gwamnati duniya ya dinu subal cewa maran gadu gwamno irga ga ina subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka